fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Shamsu Suleiman wanda kuka fi sani da Shamade. A yau ina tare da wata baiwar Allah wacce za ta bamu labari akan rayuwanta, akan wasu jarabawa da ta tsinci kanta a ciki da sauransu. Assalamu alaikum warahmatullah. Rayuwata tana cike da jarrabawa, tausayawa, da abin al'ajabi a cikinta. Wata shekaruna 14 aka aurar da ni. Aure ba tare da ina so ba, auren dole dai a taƙaice. Aka aurar da ni to. Lokacin ina shakkan iyayena, na musu biyayya. Na zauna da shi, haihuwata 2 da shi. To ina wannan haihuwar dai tun dai da na zauna da shi ban taɓa son shi ba ko sau ɗaya a rayuwata. Na zauna da shi haihuwata 2 'ya'ya maza. Na zo na kama guje-guje dai aka haƙura aka ce dai kawai ya sawwaƙe. Ya sawwaƙe min. Na sake ina zaune a gida, jin haushin hakan da mahaifiyata ta yi, sai ta ce to in bar mata gidanta. Ba ni ba ita, duk wani danginta da na sani kar in sake in tunkare su idan na je, Allah ya isa ba ta yafe min ba. To a lokacin tsakanina da Allah na so in shiga yawon duniya. Idan na fita a gidan nan to sai Allah ya taimake ni wani ƙanin mahaifina ya same ni ya ce min to in zo in zauna a gurin shi har lokacin da Allah zai fitar min da miji ne a aure. Wani bawan Allah ya sake ganina yana so na ni kuma ba na son sa. Ya sami iyayena su kuma suka ji suna son sa, suka sake tirsasa ni sai na aure shi. A ba na son hakan nan na aure shi saboda mahaifiyata ta ce idan ban aure shi ba, babu ni babu ita. To ni kuma gudun fushin mahaifiyata sai na sake na aure shi ba tare da ina son shi ba. To shi ma haihuwar mu 2 da shi. A ba na son sa haka saboda na sha ƙudurin ma zan kashe shi. Amma zuciyata sai ta hana ni. To Allah bai bani ikon hakan ba. Amma na taɓa yunƙurin kashe ɗana saboda tsanan ubansa da nake. To Allah bai bani iko ba dai hakan dai. To a hakan ina gidan nasa ba na son sa. Na yi ya sake ni yaƙi. To a hakan na fara bin maza. Ina tare da shi. In bi wannan, in bi wannan, in bi wannan duk dan ya ji haushi ya sawwaƙe min. Kuma ba a ɓoye nake yi ba. Ya sani. Amma saboda yana so na bai taɓa gaya wa iyayena halin da ake ciki ba. To ina nan da shi haka har Allah ya kawo aka zo aka yi wani faɗa dai haka a Kaduna. To wannan faɗan shi ya tarwatsa al'umma. To na zo daga nan dai na samu Allah ya bani iko. Aka samu wani matsala da shi dai haka ya zo ya sawwaƙe min. To bayan na bar gidan shi ina gidan mu to na riga na hodu da bin maza tsakani da Allah. Ban natsu ba. Haka nan dai ina amma dai mahaifiyata ban taɓa bari ta sani ba saboda tana da hawan jini. To haka dai ina yi dai haka dai har Allah ya sa na sake samun miji. To wanda na samu ina so ita kuma mahaifiyata ta nuna ba ta son shi saboda akwai ɗan dangantaka tsakanin matan shi da aminiyarta. Ni kuma na kafe shi nake so. Ta so ta hana ni auren shi, na haƙura ban aure shi ba. Allah ya kawo min wani na aure shi ina masifar son sa shi ma yana so na. A nan na fara auren so. To Allah ya bamu iko muka yi aure bayi da shi talaka ne. Sai ya fita ya nemo ya kawo mu ci. In babu ya zo ya rarrashe ni. Muyi ta buga game haka tsakanina da shi a cikin gida. Lido ne, a'a whot ne haka. Za mu yi ta buga sai in ji bana ma jin yunwa. Muna wasa muna dariya. Allah ya bamu rabo tsakanina da shi. 'Ya'yana 2 da shi.
nayi ɓari ya kai 3 a tare da shi. To ashe bai da nisan kwana a rayuwa. Muna tsakiyan zaman mu na jin daɗi sai aka yi yaƙi. Ana yin yaƙi aka kashe shi wanda gawan shi har rana mai kaman yau bamu gan shi ba. So na ɗan samu taɓin ƙwaƙwalwa. Yau ciwo gobe lafiya, yau ciwo gobe lafiya. Kusan dai ƙaramin hauka nayi saboda ina son sa. So muna nan da shi, muna nan haka nan dai ana ta jinya. Har na zo dai na ji garin ma ya fita min a ka na ce mahaifiyata zan bar garin nan zan ɗan yi bulaguro. Ta ce ba matsala in dai zan je in samu kwanciyar hankali ba matsala. Abin duniya da ya taru ya dame ni na ji ma ina ma da a ce bana cikin duniyan nan. A ce na mutu ma a duniyan bana cikinta. Na ji gaba ɗaya na tsani duniyan kwata-kwata. Ina duk sallar da zan yi sai na nemi mutuwa wurin Ubangiji. In ce Allah ya ɗauki raina ko zan samu hutu a rayuwata. Na harhaɗa kayana na kai ajiya. Dama ina da ƙawa a nan. Kawai sai na kira ta a waya ta turo min da kuɗin mota ina so ta sama min kuma aiki zan zo. Ai kuwa ina tahowa. Na zo na fara aiki aka samu matsala da matan na bar wurin aiki. To fa ina fa komawa. Ta nuna min ta gaji da bamu abincin da take ni da yarona guda ɗaya da na taho da shi yayi. Ta ce to yanzu me abin yi gashi ban samu aiki ba. Ta ce kawai abin da ya kamata in fara fita street ina bin mata. Zan samu abin da zan ci ni da yarona. Bana da zaɓi. Kuma da yake Allah ya sa yana cikin jarrabawa ta rayuwata da ƙaddarar rayuwata. Kawai sai na faɗa. Ina bin street nima. Kaga na zama cikakkiyar karuwa kenan. To ina cikin wannan rayuwan kenan. To amma fa ina nan ina roƙon Allah Allah ya kawo min canjin rayuwa saboda har gobe zuciyata tana raya min idan na bar garin nan ba zan ƙara dawowa ba. To ina neman addu'an al'umman musulmi don Allah a taimaka min da addu'a. Allah ya yaye min wannan halin da na shiga. Kawo min mafita a cikin rayuwata. Amin. To jama'a kun dai ji daga bakin wannan baiwar Allah. Yanzu akwai wasu tambayoyi waɗanda ba su da yawa da zan so in yi mata saboda mutane. Na farko dai a labarinta na farko an samu matsala ne wajen yi mata auren dole. Kuma da yawa iyaye ne suke yanke wannan hukuncin. Ya mace ta nuna ba ta son auren nan a nuna za a yi mata dole. To kusan kashi 90 cikin kashi 100 ana samun matsala ne. Ta nan ma ya kamata mu gyara don Allah. Idan ya mace ta nuna ba ta son wani a matsayin miji, a yi mata uzuri a bari Allah ya kawo mata wanda take so. Sannan tambaya na gaba rayuwar street ɗin nan. Na san kin ga mata kala daban-daban. Da yawa me yake sa mata misali waɗanda kika yi rayuwa da su me yake sa su tsinci kansu a cikin irin wannan halin? Akwai masu auren dolen a ciki. Sannan kuma akwai waɗanda talauci ne su kuma ya fito da su. Sabida iyayensu ba su da ƙarfi suna cikin karkara ne babu tallafi to ba su da yadda za su yi. 'Ya'yansu za a zo a ce musu za su tafi aiki. Mafi yawancin masu zuwa aikin nan ba aiki yake kawo su ba tsakani da Allah. Ko sun baro gida da niyyan aiki idan suka taho to wallahi ba aikin suke yi ba. Sana'ar dai da ake yi kenan ita ce dai aikin. Ana tura wa iyaye kuɗi gida ba su san me yake faruwa ba. Mafi yawancinsu dai gaskiya abu biyun nan ya fi tasiri a cikin lamarin. Batun auren dole sai talauci shi ke fito da mata cikin wannan harka. Labarin wannan baiwar Allah akwai darussa sosai. Idan kana da 'ya mace ka tsaya ka kula da ita tsakani da Allah. Maganan wai
ya mace ta tafi wani gari neman kuɗi. Da yawa suna tsintan kansu a cikin irin wannan rayuwa da yawa, wanda kuma kai kana can kana kwance kawai a tura ma kuɗi shi ka sani, kuma 'ya'ya dai kowa ya sani amana ne, Allah ne ya danƙa masu amana. To sai mu yi ƙoƙari mu gyara. To a nan muka kawo wannan ƙarshen shirin. Mun gode Hajiya, mun gode da ziyartar mu da kika yi. Allah ya sa wannan labari naki ya amfani al'ummar musulmi da yawa. To mun gode.